Dutsen Sinai, wurin da Allah ya yi magana da Annabi Musa. Dutsen Sinai, wanda ake kira da Jabal Musa a Masar, na ɗaya daga cikin wuraren tarihi mafi daraja ga Yahudawa, Kiristoci da al'ummar Musulmi baki ɗaya. Tarihi ya nuna cewa a nan ne Annabi Musa alaihi salam ya karɓi wahayi daga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani da Bible duka sun tabbatar da labarin cewa Allah ya yi magana da shi a kan wannan dutse. Wannan wuri ya ci gaba da kasancewa wata babbar alama ta kafuwar tarihi da kuma addini, kuma yana tunasar da muhimmancin wuraren ibada a tarihin ɗan adam da wanzuwarsa. A yau, wannan wuri na fuskantar ƙalubalen sauya fasali saboda shirin gwamnati na mayar da shi cibiyar yawon buɗe idanu. Shin, kun san cewa Dutsen Sinai ya kasance ɗaya daga cikin wuraren da aka fi ziyarta a gabashin Masar? Me kuke hasashe idan wannan gwamnati ta cimma ƙudurinta a kan wannan dutse? Ku hanzarta ɗauko app ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com.